an da mali wato irin ku aka nema aka rasa. Ni na daɗe kai ina jin da karance-karancen tarihi na da abubuwa, na daɗe ban ma karanto ko in ji labarin mutum kamar irin gaba can zamanin mujaddadi. Allahu akbar. Allah gafarta malam. An mali. Ni abin da yake damu yadda wasu suke sakaci da haƙƙin makwabtaka. Subhanallah, subhanallah, wannan ba zai ba. Malam. Kayan. Ina da kaji. Ko kamar masu kiwon tsuntsaye. Sai kaza ta shiga can. Ta shiga wannan gida, ta shiga can. Ni dai ba ruwana. Sunan dai ina da kaji. To ya wannan irin kuma ɓannar da suke zuwa su yi, ya wannan hakin yake. An da mali. Irin wannan kiwo haramun ne. Na ranar alkiyama ladan mutum za a ɗiba a zuba masu wannan haƙƙin da kaji suke zuwa gidan mutane suke musu barna ko dabbobi. In mutum bai da lada sai a ɗebo zunubin mutanen da ya ci haƙƙinsu a zuba masa. An mali. A gaba. Kana kai miki. Kai, ni na cire bona. Mun ka gama sai a zubar da ƙasasuwa kwana sai a aika min gida. Da karanka ije bara min da kunu, bara min da abinci. In an shanye wannan zubar, in an yi wannan zubar, to ni mai kaunar ka ne ni, masoyin ka ne ni. To ba na son ta kai ga ka mutu na mutu. Inda ni ban je da komai ba kuma ɗebin na zunufa a maka kaga don haka ni na san zakaran za a tattara na masa ba zai biya a bannan da imin ba. Sauran na yafi. Kana nufin zakaran yan shayin shi ka yanka aka ji da ba shaka? Wallahi shi ne aka yi dabgensa. Ga nan kwanan da Allah ka aika min da shi. An da mala ni ka dabge. Wallahi ni ka dabge. Gashi nan dai ni da an gama ka tattara kashin sai ka kai kwana. Wato